wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Asabar. 27 ga watan Yunin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Muharram. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, na da shekara 1448. A jiya Juma'a, wani abin mamaki ne mai ɗaukar hankali matuƙa, domin yana iya haifar da ruɗani da firgici cikin zukatan jama'a. Shine bayyanar wani hoton bidiyo. An ga hoton wani matashi yana gargaɗi da kakkausan murya zuwa ga al'ummar da ke rayuwa cikin garin Yamai. Wai sun ga abin da talakawa fararen kula suka aikata lokacin da ƙungiyar ta'adda ta Jinin ta kawo farmaki a filin tashi da saukar jiragen sama na Jora Hamani da ke babban birnin Yamai. Shi wannan matashi da ake kira da suna Abdulmajid Ansari sananne ne ga ma'aikatan leƙen asirin ƙasarmu. Yana ɗaya daga cikin uku mayya gasam na ƙungiyar ta'adda ta Jinin ɓangaren ƙasar mu ta Nijar. Barazana ce yake ma rayuwar al'umma. To Allah muna tawassuli da sunayenka ka kare ƙasarmu gami da al'ummata daga shirin duk wani mai ɗauke da abin shiri. A nata ɓangare, ƙungiyar ta'adda ta EEGS ko a ranar Alhamis kinga da ta gabata ta wallafa jerin wasu batutuwa, tana mai ikirarin cewa ita ke da alhakin kashe wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a ranar 18 a garin Amara, inda 'yan ta'addar suka yi wani kukan kura akan wani gungu na masu aikin sa-kai da ake kira da suna Milis. Harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 10, aka amshe musu bindigogi guda 8. A ɓangaren Mehanna, akwai wata cibiyar tsaro ta Garda National da ta fuskanci harin ta'addanci wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar 8 daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka lokacin da suke gudanar da sintiri ko kuma faturi cikin motoci 4. 2 daga cikin motoci sun salwanta. 'Yan ta'adda sun ɗauke bindiga 8 da kuma wata bindiga da ake kira da suna matriyash da kuma pistole guda gami da albarusai. Wani kwantan ɓauna da 'yan ta'addar suka ɗana ma wasu masu aiwatar da aikin sa-kai a wani gari da ake kira da suna Moma Bangu a ranar 23 ga watan Yunin nan da ta gabata. Harin da ya sanadiyar salwantar rayuwar 2 daga cikin su Miliskin. 'Yan ta'addar suka yi awon gaba da bindigoginsu 2. Sai kuma a ɓangaren garin Anzuru, wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da suka tsira da rayuwarsu bayan abubuwar harin da aka yi a cibiyar tsaro ta Inatas da ke da jibin goshi suka samu suka rarrako bayan sun yi fama da yunwa da kishirwa, suka shigo cikin wani gari da ake kira da suna Bara Sangara da ke cikin ƙaramar hukumar Anzuru. Duk da shigowarsa gari ke da wuya, sai kwatsam ga isowar wasu daga cikin 'yan ta'adda da suke kwararansu. 3 daga cikinsu waɗanga jami'an tsaro FDS kin 4 na ɗauke da bindigoginsu amma kuma babu albarusai. Hakan ya sa 'yan ta'addar suka yi awon gaba da su a gaban al'ummar da suka tarbe su. To amma babu wata masaniya ko suna cikin sahun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 20 da ƙungiyar ta'addar ta sallamo bayan ta yi garkuwa da su, ko kuma a'a bayan an sallamo waɗancan 20 ne aka yi awon gaba da su. Allah shi addasa ne. Wannan al'amari na faruwa an yi shiru ba batu ba labari, tamkar ba a yi komi ba
a cibiyar tsaro ta Inatas da Bani Bango. Sai haka kwamiya Modi ya ɗan kewaya cikin garin Talabiri yana gaban bunkari. A gaban wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suna mai kallon mai bisa ruwa domin sun ɗauke shi ho saboda da dama daga cikinsu sun san gaskiyar abin da ya faru ga 'yan uwansu farar daram lokacin da ƙungiyar ta'adda ta EEJS ta ƙaddamar da hare-haren Inatas da Bani Bango a cikin lokaci guda, wanda ɗaruruwan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ne rayuwarsu ta salwanta, amma aka yi shiru tamkar ba a yi komi ba. Duk da wallafe-wallafen da ƙungiyar ta'addan ta yi na adadin ɓanna, albarusai gami da kayan aikin, saboda sun wargaza motoci sama da 38 a cewar nasu kwamnikin, yayin da suka yi awon gaba da sama da motoci 30 tsakanin Inatas da Bani Bango. Cibiyar tsaro ta Inatas 'yan ta'addan sun wargazar da ita gaba ɗaya baki ɗaya, sai dai a sake wata. Idan ba a manta ba, daman ita wannan cibiyar tsaro ta Inatas a wata ranar 10 ga watan Disamban shekarar 2019 ta fuskanci wani mummunan harin ta'addancin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 70. Harin da yana ɗaya daga cikin waɗanda Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi suka yi kwabai da shi domin aiwatar da juyin mulki. Sai kuma yanzu shekaru 7 da faruwar al'amarin, 'yan ta'addan sun dawo, wanda a wannan karo ba jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 70 ne ba rayuwarsu ta salwanta, yawansu ya zarce 100. To haka al'amarin ya kasance a ɓangaren Bani Bango, wanda ake kyauta zaton cewa kamar ma ya hina Inatas muni. Yanzu in aka jimilce gaba ɗaya baki ɗaya tsakanin Inatas da Bani Bango, bindigogi kusan 143 da Matriyaj da Lance Rocket da Lance Grenade da Marce da dai sauransu, 'yan ta'addar suka yashe. Abin da ke ga ɗokuwa suka ɗoka, wanda ba ya ɗokuwa suka ƙone. Daga cikin hotunan farfagandun da 'yan ta'addan suka wallafa, ana tsinkayen hoton wata mota da ake kira da suna Tingalan, wacce Balande ce, har sashe baya ratsa ta. In ta taka abin kushewa ba ta wacewa, tana da fasahohi na zamani da ake ce ma IA, Intelligence Artificial. Amma abin da ke gaban mamaki, kaka aka yi irin wannan mota ta shiga hannuwan 'yan ta'adda yau tsawon wata 35, har an shiga cikin na 36. Suka zo suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kasancewar mana zamanin lahiya ba li ba la. Shi kuma ɗan gwagwarmaya Musa Cangari, wata 18 ana ci gaba da yin garkuwa da shi. Dalilin kenan ma wani reshe na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam yana mai kira da babban murya zuwa gare su sojojin su saki Musa Cangari, kasancewar riko ne ake yi mai irin na babu gaira babu dalili, bayan da wasu mutane saye da Kabul suka kuce cikin gidan shi a babban birnin Yamai dab da dawowar shi daga balaguro, suka yi awon gaba da shi. Sai da aka yi kwana 2 ba a da labarin inda Musa Cangari yake, ashe wai yana can selil anti-terrorist. Sa'annan daga baya aka gabatar da shi a gaban alkalin shari'a, ake tuhumar shi da laifin game ta kai da wasu ƙasashe domin a cuta ma wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar, sannan kuma ana zargin shi da aikata laifin ta'addanci. Amma abin da ke gaban mamaki, har yanzu ba a yi ma Musa Cangari shari'a ba, duk da kiraye-kirayen da lauyoyin shi suka yi ta yi da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch, Amnesty International, Transparency da dai sauransu. Garkuwa ba bisa kan ƙa'ida ba da ake yi ma Musa Cangari,
makamanciyar wadda ake yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da minista Hamma Adamu Sule da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Wataƙila ire-iren waɗanda